don su gano abin da ake magana saboda haka abin da muka yi mu da ku mun iya kai mu kuma yana tabbatar muku wallahi APC ta ci zaɓe a casa abin da zai biyo baya sun san abu waɗanda ke wanda su ci zaɓe sun san ba ci zaɓe ba saboda haka ina son ya tabbatar muku da cewa alhakin na maza da mata da suka hito suka yi zaɓe wallahi ba zai kai a haka ba sai ya dawo hannun ku insha Allah ina so in ƙara jaddada muku da cewa abubuwan da muka sa aka gano a cikin faransa ɗin da muka nemi INEC da ba mu dama a duba abubuwan da aka yi na soke saboda wata halayya ta wani abu daban ko kuma jami'an tsaro ko abin da ya gama da wannan kuma an sa a cikin portal na INEC sakamakon da ya fito daga cikin INEC ba kusa ba ba da ba INEC ya ta ba mu kata saboda haka abin nan da aka ba mu faransa ɗin mu ya gwada mana cewa APC ba ta wani ba a can sa saboda haka ina kira a ƙara haƙuri za a bi daga da Allah za a gane abin da ya faru kuma zai bayyana dalili kuma da yadda Allah a hakkin ku da wanda suka hito da wanda aka kora da wanda aka